Jam'iyyun da suka bayyana ƙorafinsu tare da shaidawa duniya irin matakan da za su ɗauka a kan sakamakon zaben su ne babban jam'iyyar adawa ta PDP wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya tsaya takarar kujerar shugaban ƙasa a kanta. Sai jam'iyyar Labour ta tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi, sannan jam'iyyar SDP wacce ta bayyana ra'ayi na daban da na sauran jam'iyyun. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce ya kwashi shekaru da dama yana ganin zaɓuka a Najeriya, amma bai taɓa ganin zaɓe mara sahihanci irin wannan zaɓen shugaban ƙasa na shekara 2023 ba, domin an tafka kurakurai masu yawa. Saboda haka ya zama wajibi a ƙalubalanci zaɓen gadan-gadan. Zaɓen da aka yi da ya wuce ran Asabar da kuma kurakuren da aka yi ta samu ko ta ina da kuma koke-koke da aka yi ta yi don rashin bin dokoki da ƙa'ida da hukumar zaɓe ta yi ran Asabar da ya wuce. Shine nake so in ja hankulan jama'a a Najeriya akan lalle ya zamanto wajibi mu ja hankalin hukumar zaɓe domin ta gyara ayyukanta. Kana ganin waɗannan kurakurai da kai bayanin su sun shafi ingancin sakamakon zaben? Kwarai da gaske, ai hukumomi da suka zo na bin zaɓe daga ƙasashen waje kusan dukansu sun amince ko kuma sun yarda cewa ba a yi zaɓen nan bisa ƙa'ida, bisa dokoki da ƙasa ta shimfiɗa wa hukumar zaɓe ba. Bayan wannan jan hankali, wani mataki kake ganin za ka ɗauka? To ai akwai lokaci kuma sai mun bi lokacin, kuma sai mun tambayi shawarwarin lauyoyinmu, su za su ba mu shawara ga shawaran da ko a je kotu ga kuma dalilin da yasa za a je kotu. Shi kuwa mai magana da yawun jam'iyyar Labour Dr. Yunusa Tanko ya ce jam'iyyar Labour wacce tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya tsaya a tutarta tana da tabbacin cewa ita ce ta lashe zaben shugaban ƙasa kuma za ta nuna hujjojinta inda ta shirya tsaf domin shigar da ƙara kotu. Na farko ita hukumar zaɓe ta fito ta faɗa wa jama'an Najeriya cewa za ta tabbatar cewa idan aka kaɗa zaɓen nan, ƙuri'ar da aka kaɗa a nan take za a fito da sakamakon zaɓe, za a buga ta a yanar gizo, da ni da ke za mu iya kallon wayannan yanar gizo mu tabbatar cewa zaɓen nan an yi sa bisa kan adalci da doka da oda. Ba ta yi hakan nan ba. Kuma ta fito da ce idan aka yi zaben, idan ba a yi wannan tafiyar da wannan zaben ba a bisa kan doka da oda inda aka shimfiɗa a electoral act da kuma kan bisa kan yanayin inda za a yi zaɓe, to kuɗin da aka kada a lokacin nan ba a yarda da ita ba. Amma jam'iyyar SDP da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Shehu Gabam ta ce ta amince da sakamakon zaben shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta bayyana. Mun ce duk inda muka yi takara mun yadda ai mun faɗi a shugaban ƙasa. Mun yarda da wannan, amma inda muka san muna da ƙarfi mun tabbatar bi izinin ba mu san gaibu ba, muna ga mu muka ci zaben wajen ƙarshe aka yi ta abin da aka yi, wannan ne muka ce za mu bincika, amma ba mu ce mun yadda mun ci zaben shugaban ƙasa a cutar da mu a kai ba. Wannan ma wanda yake da matsala a zaben senator da house shi ma yana iya zuwa kotu saboda a gyara zaben da zai zo na 11 ga wata na gwamnoni da 'yan majalisa. In ba a yi kokari an gyara yanzu ba, wanda za a yi zai fi muni akan wanda aka yi yanzu. A lokacin da yake nashi nazarin akan sharruɗin shigar da ƙara akan sakamakon zaben, masanin shari'a kuma ƙwararre a fannin kundin tsarin mulkin ƙasa, barista mai Nasara Umar, ya ce akwai abin dubawa a dokar zaɓe. Duk wani wanda yake yana adawa ko kuma neman wani gyara ko canji akan wannan abu da aka furta, to zaɓin shi ɗaya ne ya je kotu. Yana da dama a hurumi na sashe na 636 da sashe na 230 zuwa na 304 na tsarin mulkin Najeriya ya kalubanci abun tun daga mataki na farko har zuwa kotun Allah ya isa. Gwamnatocin ƙasashe da dama irin su Faransa da Ingila har da ƙasar Amurka sun aike wa zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da saƙon taya murna, amma da shawarar cewa a sa ido akan ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasa suka yi kan sakamakon zaɓen.